kai zanta yabawa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ne kai zanta yabawa. Ya malikal mulki rabbuna Allah ba ni kulawa, baiwar yabon ma'aikin Allah kullum kai ta zubowa. Kai ke ban Allah ka ban yau ba dai kara daɗowa, zan faɗi mace gurewa wacce take gyarawa. Na zo a bani baiwar begen ta yabo da yabawa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ne kai zanta yabawa. Ka ki salati ga mai gidan Isa Musa sirrinka, silar zama da ɗagawa wanda yake kishinka. Sa'ani da sahabban annabi sun rike addininka, da Fatima ya mama umma da ɗalin himma, cikin yabo da yabawa kar in yi gazawa. Salam alaika na gaske mai kyauta nan take, da baituka na tahoma mai jibir da ɗan aiki, mai ashabu na gaske mai kuma allon gaske, mai tayar da matattu abin kiran yantattu, ai mun da baiwar sadu cikin yabo da yabawa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ne kai zanta yabawa. Kai girma sai nawa shine tudun dafawa, matabbatar hutawa a so uban kyawawa, wanda yake bayarwa a take karawa. Shi ɗaya ne nan nawa, shi kadai ne nawa, kun ji ku ƙara rikewa ni shi zan yabawa. Yabo nake maka baba ya mai kishin rabba, ka bayar mun karba musulunci ya baba. Kai duyar da kake so mai hana bayi gaba, in ka hana ba mai yi, in ka hana ba mai yi, ai komai kai ke yi annabi mai shiryarwa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ne kai zanta yabawa. Shiri da Allah san shi gaba da rabbu barin shi, tilas mu nuna kishi akan shi mai da ya bashi. Allah na kishin shi har baya faɗin sunan shi, ni dai shi ne nawa, ni dai shi ne nawa, yabansa zan rerawa kullum ta daɗowa. Ga wani mai raba kyauta ya badu mabukata, idan ya yi maka kyauta tilas kai ta tunata. Kai ga sarkin kyauta shi baya da mugunta, idan ka zo ya daɗa ma, in ka zo ya daɗa ma, a take zai ƙara ma gwanin da baya rowa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ne kai zanta yabawa. Ga sarkin adalci ya ba kowa yanci, silar sakacci abinci har ma ka samu barci, shi ne mai makaɗaici kuma yancin musulunci, sassaucin sassauci matabbatar musulunci, shi ne mai shiryarwa. Mun gode maka rabba, ka ba mu gwani babba, annabi babban babba shi ka fi so ya rabba. Roƙo nake ya rabba da daina kaunar babba, mai kyautar aljanna
farin cikin aljanna babu uban kyawawa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ne kai zanta yabawa. Sanu na gasken gaske mai mazajen gaske mai usmani na gaske mai umar aitage ga sarkin san gaske abubakar cika aike ga kuma ali na gaske an gogun faɗi matawa. Sanki yana rushi na ke ce tun kawo na farin cikin kalbi na sanki yana ajini na ya gama kama jiki na sanki nake ummi na kare da doshi a raina kullum ki ta zubowa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ne kai zanta yabawa. Sannu batula sannu Hassan da Husainu mun tafi sannu muna yaban ummu yau dai mu ma ga mu ana ta nuna mu saboda ke ummu ake ganin mun samu na godewa. mai rabo da rabawa wanda ke yantarwa silar shiga da fitowa annabi ni kai